shekara 5,000 da suka gabata a duniya ana amfani ne da wani abu ba kuɗi ba. Domin a lokacin ba a san wani ciwo ba wai shi hassada ko ƙyashi ko ganin gari ko girman kai ko kwaɗayi. Ba a san wani kasuwanci ba. A lokacin noma shine kaɗai abin dogaro. Ta hanyar wannan noman ne ake cinikayya, siye da sayarwa. Hakika wanda suka yi rayuwa a shekara ta 5,000 da ta gabata, wato mutanen da, su ne suka yi rayuwa a wadace da jin daɗi ba tare da cikar wani burinsu. To mu suwa suka lalata mana zamani da rayuwar da muke yi a yanzu. Su ne Yahudawa da Nasaru, domin su suka fara ƙirƙirar kuɗi domin biyan buƙatun kansu. Hakan ya sa al'ummar baya ta yi mata ba za ta yarda ba. Sai suka ɓullo da sabuwar dabara, suka fara yin ƙarafuna wanda za a su ringa amfani da su a matsayin kuɗi. A lokacin mutanen baya sun dinga rayuwa akan suna sayar da sayarwa ta hanyar ƙarafuna. Da wannan hanyar Nasarun suka fake suka ce, da suka gan suna ba da ƙarafuna ana ba su wani abu, suka ga Yahudawan suna ba da ƙarafuna ana ba su wani abu, sai suka yi musu magana akan ba sun ce kada su saki, ba su amince su buga kuɗi ba. Sai Nasarun suka ce wannan ai kaya ne a matsayin ƙarfe. Shi ne mu muka bullo da sabuwar dabara wanda za mu yi badawa ana ba mu abinci. Da aka yi shekara 700 ana yin hakan, sai mutanen baya Yahudawan nan suka ja ra'ayinsu wajen ganin cewa an fara ƙera kuɗi. A inda aka fara ƙirƙirar kuɗi, Amerika kenan. Tun daga nan Amerika suka fara lalata rayuwar duniya gabaki ɗaya. Domin su ba su da abin da mu muke da, wata tuta ce muke da wadda su ba su da ita, wato addinin musulunci. Ta inda muka rabu da su, hanyar su daban, hanyar mu daban. Su suna son duniya, mu kuma muna son lahira. Mu kuma saboda imanin da muka yi da Allah, ba za mu taɓa ganin hasken hakan a zuciyarmu ba. Tun daga lokacin Yahuda suka ƙwace duniya a hannun kowane mutum. Shi yasa har yanzu take a hannunsu. Har yanzu duniya a hannunsu take. Su suke juya ta kamar yadda suka ga dama. Bacin sun yi mana wannan nakasu, sun yi mana wannan raunin, sannan sai suka zo suka siye zukatanmu, suka koya mana mu ma rayuwa ta yadda za mu rayu da kuɗi ba tare da mun yi dogaro da wani abu ba. Suka fara cusa mana aƙidarsu ta in baka da kuɗi ba za ka rayu ba, ta in baka da kuɗi ba za ka ji daɗin zaman duniya ba, ta inda baka da kuɗi ba za a ga mutuncinka ba. Kuma tabbas muka karɓa a matsayin hakan mu ma za mu yi rayuwa a haka kamar yadda suke yi. Shi yasa har yanzu muke cikin wahala da fargaba da tashin hankali. Ba za mu taɓa zauna duniya ba kuma mu dawwama ba. Ba za mu taɓa barin Allah ba kuma mu ce za mu ji daɗi. Ba za mu ci gaba da saɓa ma Ubangiji ba mu ce kuma za mu roƙe sa wani abu ya biya mana bukata. Rayuwar mu yanzu ta kuɗi ce. Kowa yanzu yana duba mamora ne. In kana da za a rayu da kai a wajen wanda suka yarda da duniya. Shi yasa yanzu ilimi ya yi ƙaranci, tarbiyya ta yi ƙaranci, ladabi ya yi ƙaranci, girmamawa ta yi ƙaranci. Abin da suke wanzuwa yanzu a duniya shine girman kai, sai jiji da kai. Dan uwa, abin da ka kasa yi min har yau har gobe shine ba ka kasa subscribing ɗina, ko ka kasa danna min following, ko ka kasa min liking ko share. Ka daure ka danna min subscribing ko ka yi following ɗina domin samun dukkanin wani labari na da nake ko wani abu.